Duk mai kuɗin da bai zakka ubangiji haɗa shi da hamfak. A takaice dai hamfak ba mutumin ƙwari na ba. Yin kashe. Ka kashe mic ɗinka. Mic. Babban darabta. Allah rufa mana asiri kaji. Amin. Aha. Hampak. Are you ready? Kamata kuma yau. Asha. Ga 'yan zaman banza nan ɗauko su 'yan iskan gari ga suna 'yan zaman banza. Kai, nan ba mu son shafi. Yana ƙara wannan magana da wuce mun wancan da wancan cewa. Don da ganin wancan akwai kaya. Amma hawa yana ya za a yi. Ka gane ko shi kuma sai zai baka kiɗin cewa ga yadda ya kamata ku. Kawai sai ku zo ku fara faɗa. Haka faɗan ne yake ba Allah an ka ba. To ko an ba hampak mai guda. Muna son ka taho kana magana. To a bashi guda ku. Kai baka da mai. Bai da mai cikin jiki ba son mai don wanda ba a yi na aiki wa magana. Kai magana ana ji sannan yanzu bugu ne za a yi mutuwa ne sai ya canza shakin. Kakan kin din bar dai aka kalla haka ne. Bara bara. Wallahi kusa da gana. Ah wallahi ana mana tana nan lahiya. Kala ba. A mimi yana kare go kai. Amma Ai iskan gari ne za ka kalli. Wani mun san oga ya za a ce mutum oga Koyo na haka ke. ba haka ba. Wanda mai haka yaron aiki ya kai koyo na ya kai. Ya bari ya yi freedom. Wala haka. Sirijin na Allah mai kyau. A rijin na mai kyau Allah. A haka. Ki tsaka samu reflector ɗin ga. Yaron aiki ba ya tashi shago wata ran firi ya kazo a gida wata ran a wajen aiki. Hapa saurayi ne. Kaje. Kuma magana wuri. Kana ji. Kana ji. Ya kasa barewa. Karɓar shi. Ne ke kuma. Kana ji. Ne ba ka sai ke ba. Amma haka da sai yau sashi ne. Yau haka. Haka ko haka na samu kai nan muka aiki na mamaki. Ya muka tafi. Za a yi dole ta kowa lahara. Rolling. Action. Wala oga na maki da Allah ban ji daɗi abin da kai ne ranar nan. Na ce kai hankuri ne. Kama oga yayi hankuri. Ya za a yi mutum irin wannan aiki ne ba a ce wai sisi baka ba da ba. Oga ka ji tsoron Allah. Yaron shago hake na ce ma kai hankuri. Kware lahiya lau zan dinga baka mana. Kai hankuri bari duk wanda an ka samu to zan ma ba hankuri gaba ɗaya ko a raba. Wala oga ni gaskiya a yaye ni wala. Na daɗe cikin hakan lafiya. Kusan shekara ta uku muna hakan lafiya. A yaye ni mana. A yaye ni hakan nan mana. Kai hankuri mana Ni lokaci. ma ya hara ta wajen hara da kaina. Oga? Oga? Ba. Da wani can wallahi. Amma da gani ya waye wallahi. Wanda sai mun duk kuma sabon dubara ka da shi bare ka da su. Oga kana yawa da shi. Ka oga shi yasa da son kai wallahi. Na yadda da kai. Saboda zamu yi. Wala oga yau ta samu. Kila oga yau za ta cikin kofi wallahi. Ya bisa ka bauri ake. A ai na sauri na. Na ja mai da kunna bangis kashe ba. Baba. A ba kashe shi zai yi ba. Wallahi kamar ba shi ko. Yace Allah samu sabon system.
Wani ja ko ko tunda an riga ne ya kamata sa shi ya ce da kamar yawo wala abin ban yawo da ciwon ka na ga Allah ban yawo wai ka san zai kai minti biyar yaron da yi ko ne na ba shi ko mu dauko kyamara we ka sun bidiyo hanna banza maka sai ka ji irin an ka zo dambo ana a wancan dambo ba fa nan ba zo da Allah mai gida zo da Allah muna gida Allah kai kana nan wurin ga wani aiki sai da rakta bello na da layi tsafta aiki ba dole mu tura haka ni wuta wala ko ko ne ni wuta amma banki su bugun kwarai za kai me kai na wasa tunda ya ce sai ka dan bugai Adu Samad kwai ne kanin tuji ga kyau kanin tuji nake da na haka walla amma dai Allah ka raba mu da waɗannan miyagun ɗaya kai haka ci gaba walla amma dai Allah ka raba mu da waɗannan miyagun ɗaya ci gaba da ne a ƙarfi ba waka ce baka mi ka dan rage min dukkan ga nawayin ga mi wa wala wallahi tallahi ka azana aiki nan ma da dala ɗan rike mai ita wuyan ga nauyi gari su ala jikin ga mata yi su nauyi to Allah tsaka gani Allah tsawa ala ga ɗayan sauyin mutane nan ya ba ko ka kula ba wai sani bidiyon minti ne ya yi wa kasan kudin abin ga mun an yi ta shiga roba na cikin yamma ni ka so na ce mai da yayin da na gehen waya ya zanto a kame kuranta shi babban mai gara na kaza babu kamata kawai yana ta haya buga uba ke na wace bin daga mutane wala ka gane kawai yana ta haya sa anti-break sai zai screen din waya mutu wani zaki juyawa na ka gane ya cire kuɗin bangi zai cika ba su ya sa cikin wallatai sai ya sa cikin wallatai shi kuma wallahi zai sa jarabta Darakta, banki cikin wallace sa sai yadda kimiyya ta dauko su inda aji sosai. ai daga baya za mu koma magana shi zai gane babu an dare su To kai ko dan ga watsa sace kai abuwa. Juma sau magani. Su suna tashi. a koma sawa farko bakin da magana gyara guda biyu na wallahi shabba ka bude bakin ka mic bai gare ka mic bai gare ka rike bude bakin ka ga da gurin magana yanzu ko magani magani ko ci ga wani na magani ko magani ne kana yanzu da shi ko mai mai tawa amma mai ta shiga ba dai a gani ne dai za su yi inda za su fara faɗa inda za su fara faɗa Kabiru bidiyon ko duk kala guda to kada ka da bambanci bari ka masa guda stop ko ya zo kala guda matsala yana ce ma yana da akwai gida ba shi da to kai na san busulu sai da ce ai haka wala to ai akwai a ni za ba giya rike musulun ko
ai haita kuma zabi sama shi eh mana ni da riko wa yanzu sai kuna zama mu kuna ba na da aka yi shawara da ya taimako ya karanci kamata yau yana mu guda wuri idan muka ci gaba da ina hannun nan na hagu wanda ka gane shi da kudin kana ba bangis kamata a shiga gaci da sai bi kana awo dama bi ne zai ka gane ina hannun nan zai yi haka da gangaro ka ci da ruwa ban masallacin idi ne ina kawai ka sake ina hanyar da kake wanda ka biyo ba ba kana wanda ka wai bambanta bidiyon na nake ewo ga babban kyamaraman na wala wanda ya ci kuma abba ka ga wanda shi ka ko wai kyamara biyu the kyamara sometime bai kyau gaskiya ba ɗaukar yan gaci aka sa ai ba ga zaramta salar duk da ne ya kasa misalin wannan ga wala hagu minti 10 na kai 12 zai buga na bangi 11 awa guda ta hauka bai awa guda aka bada babu ma mai riko ne shi bankis ba a riko ne shi da kai bugun wangana ne babu da so da ya tore sai ya koma ba ni kawai ya lalabe mai kuɗi ba ya riko da zai yi ba tunda kamar karami na garin da sai haka yanzu ka ce kudin kawai ka buɗe ka ji an matsala ka ce aikin gasa a wallahi ka gana da abin sata da suke sata yanzu kana aiki a sata ta wani shugaban dan bada wa iskanci international Hamburg wala ta buga temperature ya kaso cameraman esa dan na follow cameraman a sama ta buga ta buga temperature ta ka wallahi na sani yalla ya gunce ko wallahi minti 20 da wani abu ne tsaya ana ce 12 kunna shi yi wallahi wallahi kunna shi kai temperature ta yayi wa wallahi bai ci a ce ta zaki ka ta buga temperature ta da sama ta wallahi babu suna kai take gyaran waya ka ta rage buga temperature wallahi ansar Allah in je ci gaba ta buga san fere ta nan ba ta yi ba wallahi buga ta bangi sa ba ta yi ba asha ba za a jiwa wayar da Salim cokali shirye-shiryen wurin sa kuɗi na ya kai sa abu na kwalliya ta haka abba ko foda ta ka sha kai samu fiye wata Allah azama ta sake buga shi za ta buga ka ta yi zagi sun samu temperature kai kunna ta wala ta yi wa temperature na ta wallahi zagi wa to ya an kai wai ga ta yi taka zagi ba ta buga temperature ba ta wallahi za ka zagi kamfanin su guda mujiya ta wallahi ta a shewa ɓarawo a kyautin na kana ma mai awa Wai shaɗin ga so ne ko so ko.
abin ya yi yawa a take fara hada maka bangis War da ka sata. yanzu bari mu kare dai da faɗan sa in kullu sai da ka hahi ta so ya kai ƙarya na wala sai na yi bidiyon rana bangi saka minti 15 shirin ka wata sama ka samu fiye wata ka aza mata yana ciki to ai ba haka na aka son biyu Ah, kawo behind the scene ka gane yadda muka dauka shi. bai da matsala yanzu mu ko mai ta faɗa mu tashi wurin faɗa bangis mu tashi wurin faɗa Action faɗa za mu a faɗa faɗa ne za mu sake ka tabbata sai an tsaya cikin inuwa ga taka wallahi alhamdulillah Muke yana tuce, yana ta tuce. attention to darakta ka ba da abin ga shot guda alhaji ai minti 25 ana yi ne wallahi kama ga lokacin da aka ta ɗauka bidiyon na zifiriti ba wurin awon bo guda ana ɗauka shi guda wallahi ko arsama ba yawa ba sai dai canza mu bare canza mu an ɗauki kuɗi ya kamar abu ba ta buga temperature a mango duk na goyi a sama ta kasa ɗaukar bidiyo wala ta abdul gwangwani ta ta sau not 11 ta hanga san mai gwangwani Action. kawai tashi okay ta hamfaka A'udhu billahi, a'udhu billahi, inna lillahi. Ya ba ka fa ya kuna irin wanka wani. Allah ya sawa. Jama'a a ce mutane ba su bai ba wallahi kamata yayi wallahi ka ba shi kuɗin ne ya sa cikin wallahi dan kallo ya ni ma haka ne ce wallahi a ba shi kuɗin ne ya sa walla ba kai cika ɓoye so wallahi saboda ba a ganewa wallahi sai ci abaya ya daga hullata ya sa su ina ame sai soko sun ruga ne. Ya kamata kai magana. Wai a gaba babu kuɗi. Ka gane? Amma za ka tsaya wurin sai ka gaba kuɗi. Ko mutane abu kaɗai su samu faɗa. Mutum ne su je zai rike masu ko suna samun bayanan faɗa ba. ga mayan mayan jijja jaruman sokoto Wai don Allah shi dama kallo in ya kallo ne raba wani an kana faɗa. Ya turu kuɗin ya juya. Ya za a iya to shi yana gaba gare ni. Tun da ka kula wani gaba ne haka ba. Shi kuma yana bayan. Ai ma sa. Ya gaba shi to kun shi haɗin sa cikin abu na bai gani. Na kawo ci haka. Amma cikin marama yayin su ne wurin turu kuɗin. Tun da kaga shi ya koma da gudu. kameraman da ya yi shiru Sai na caza ka. Abdu. Wani ɗari na cif a ita su zamu samu yanzu ko lokacin da mun ga cire ne yan alimin bindiga da can wani ci aka aza kwalba a cikin kwalba irin gidan can da nan za mu yi kwalba kwalwa nawa ka taɓa haliya kwalwa nawa ka taɓa haliya DSS na son ka dan lahalo aka baka aikin DSS yan sandan leƙen asiri ko akwai gawan da ya ci wallahi ne kaza suna iya ɗauka ta hanci kawai kun ga wannan ka haɗa aiki ka ta ce da ba a rika akwai ba na ci ba rika ba a ajiyewa sai ka ko kuma kamo mun ga ba sanne yau kana wuri kaza gobe kana wuri kaza na to ba laya launa ba kai ku tun nan da za ka ga duniya me wani kai ka zauna wuri guda a ce wuri guda in samu alwashi mun ka san da an gano ma'aikacin leƙen asiri su wallahi sai an kashe ka dan shiga ina ga banza waya ga gargata buga tamfire shi na haɗa mu Abdul Gongoni ta sai ne da abokina wuce za ka yi stay kawai
ke ba sai ka san bi ka abin hankali ka samu shi Hambal kada ka dan bugi wallan nan tawadi irin to sai ya gane wada ta wanda ka sai da fanta shi ne ga shago nan wurin ga shago nan Salen ga shago nan kai babba wasu mutane ba su da wani zama kaya wani wada haba da Allah kai gare fa tana da mu hada waka ka samu shi na Abdul zamu gyara ne fa da mu hada suke wai kai kai a wai kai ya da zai ka san matsalar da Allah ina waya kai yanzu da ko da ka fara rabon waya baka da waya ta buga tabbirin sha ko da ya fara gobe da waya ta buga yanzu ku dai take mana mu kai ku kashe mana maki a ce matasa ba su da aikin sai wada ku dai ku nemi harkar yanzu an bayyana wada ana wada babu aiki na fito ga na haka samu mun aiki da duk ga da filaye ne taimaka da ita ni ma bugewa zan a ga ku je ku nemi harkar da Allah na annabi da a ce yanzu suna harkar ya wasu abin nan ni bare ma a ce kai mai kuɗi to ya to fa to ko mun ka cikin GSS da kasan da aka bada bin daga in samu irin wancan kamata ya koma ka bi mu da gudu ba sama ne kwalwa no ka taba aliya ka gane wani na da an ka ba ta injiyarsa da an ka wasu allo kuma mara hajjar kari da kan tsani sai koma na inda ya bi ba ma magayan ya koma ko da ka zuwa kan na kai kahi ana ai aza kwalba sai aza wani dan karamin kari saman ta a cikin halin shi kayan riga jawa da zan ba musulmi mai kenan da kyau kanin dubura kawo ka nan wai shayi ta koma hakan ne fa a tun ya ba yi a sama da gani wala dan dan gunta hannu na inda ko ina shiga ya kai wala kana ganci kawo suna kai na ai acting kawo suna gwada ma in mun ka ba su ba sake dauki mana wuta ba sake dauki wallahi ba sake dauki wuta sai da sun ka tinki aikin banza inda ba sake dauki mana wuta wallahi na ganza wuta a uku aka ba mu kuma ba rage mana kudin wuta an kai mi ko Salen wai yanzu a ce wasu matasa ba su da harkar yi sai wada da harkoki na sana'a ku je ku da sana'a sai wada kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Abdul bane je kai mai kudi ne ka kare ka tuna ne ta bane je tura mai sabon su har sun kasa mai tura mai sabon kada kaman ci kayawa ga ne je tura ma ka gane ku zanna ku ce matasa da ku ba ku aiki sai wada sai ku ne kasuwanci kuna matasa da ku bari in je ba a tura mai kudin ga kudi ne ka gane ko da ga lallaba kuna matasa da ku zaka ci kanka ci kuna matasa da ku da harkar da aiki sai gaba ku je a fili ku dauka shawara a yi a fili action wai a ce yanzu wai kuna matasa da ku ba ku da harkar ga sana'o'i kala kala sai ku zo kuna waka to la ku je da sana'ai bare dai ma in je in tura mai sakon ga sako inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ashe ba faɗa bane ni ne faɗa inna lillahi ka kwa nunu sai ga mai wani go ina halin bare kuma in je in tura mai kuɗi ne zama dan kallo abu ba ne action ko to an yi sai a'a sai ka bani sai ka da ya Allah ya da ya Allah kuna matasa da kuma ce ba ku da harkar sai wata harkar tiyata wace ku je ku nemi harkar kun gaza kuma banna mai lokaci wani je tura mai sabon kasa inna lillahi wa inna ilaihi kai wai alamin ba hada ne raba wani an ka raba kudin mutane la haula wala quwwata illa billah don Allah ku tsaya ba su wada Shin mi annan sun kare can kan ai fada tare da mu. Abdul, camera on you. Get ready. kin wani dai muka aza muku wala Action. Wai yanzu dan Allah matasa da ku zauna ba ku da harkar
bari ma dai in je tura mai sako ga sako dai Ya kai no, ya kai no. A tsade haka nan. Naka minti 9. A muna da faɗa kuloshin. A ba mu da faɗa kuloshin. Oke, dama ba faɗa ne raba ba ni an ka raba. Masu faɗa sai ka buga da gudu. Dama ba faɗa ne raba ba ni an ka raba. Masu da gudu kai ta abu da gudun kwarai. Ko ta kuma kace ya ka raba. An raba ba ni an ka raba. Ka gane ga na lawa ne ya ga masu faɗa sai ka juya da gudu. Aminu Sega. Kai an ka raba da abinka darakta shi an ka raba da abi ne Ka gane kenan. a wasu ya sheka sai ka sa ni an ka raba da abina Wannan ba. amma da Allah kai kukan kwarai A bani albasa. ba sai ka hawaye ba Kaurabin mai. ai namiji bai hawaye in haka namiji ya hawaye mace ta kai Kamar mace ɗaya dan mabira da mace ta tayi wa dare. Ka sa an can cika DSS. Dan mabira mace ta tayi wa dare kudin shago sun kare. Ɗin ɗinkin sallah ya mata da su. A taho 32,000 ɗinka. She ba raba na ba hada da raba ba ni an ka raba da abina he to ba su hada yau juya da gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ba hada da raba ba ni da an ka raba da ni da ba su hada. Shi kenan ya yi don Allah. Aminu Sega ya yi ko? An same shi ka kyamara in ba same shi bai ba wallahi. yanzu mai rage an gama wanga ko Kayan a samu masu waɗanga wurin abu har da zuwa yi. Sai ko ina Allah na Allah gudun kaza mai dauka. Sai mun ce ka dawo kada ka jiyo. Allah babu kuɗi mu kashe in mun je ta fashe. safara ta ce ta yi kowa kyau ko shi ke sa kyau Ai mu ne kyau. wallahi da ta ce mu ne kyau da na kalla wasu ta na ga wallahi ko cikin masu kyau ba a zata Oke, in taba sai in kowa Sufura wannan na ga haboci ta kwa kanawa. mun matsalar da annan ita ta koma karuwa shi an matsala tunda ta shiga cikin sufo kotu To dukkan ne to da hankali da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ba hada ne raba ba ni na an ka raba da abina ba su hada. ƙara sagiya kashi kwana bari in tarbarwa Wanda su waɗa min naura Allah. Su ina ruwan suke an bak bangoda. Ka ba na kattara kuma kai kattara kata. Nan baya fa wajen da hankali da ku. Akwai jaksha nan wanda An bak su mun goda ni ma. wajen bi da ku. Ruwan nan goda. Ko da kake maka haka na ku. Akwai sabon aure da mutum da idin nan ko wanda bai karyawa yana shan Allah mu je mu dauki wadanga Abdul ku ji ku sha kashe kwalbar amma sai ka bi ka shan wa Da sabar kai na ka ba ko ni. farko gaba
gaba ɗaya a'a farkon kudin Ba za mu ɗauka abba ko yana magana har muna bara ba mu wani maza da har ba mu da kuloshi za mu yi Ina wannan da wanga duka ke ne. mutane sun gaba ɗaya ba mu da kuloshi wasu ta biyu da kaga shigowa ce ita sai da ba shi kuma ya ci ma la Babu tsohuwa. la ura kamata dai a kan akwai amma dai da akwai Kwanza tun da an a cewa na samu da kowa kuma mu ɗauki. Sai an wani kama. kuna rike akwai la ilaha illallah Yawan aika duka ta huta. muna da kuwa to me haɗan kada akwai ta yana nika tambaya haɗan yanzu me haɗa kada akwai ta A wasu na na zan kai ma ita wallahi na ke. yau kada gida Ya ne mu wayo. Ba kai ma akwai. Ke ma kam ana da mu. Sai wasu ma. ne inda muka ɗauke ta nan za mu aiki Ya zama aji ta. a'udhu billahi inna lillahi a'udhu billahi tsaya mana mallan da girman ku da wayan ku da girman ku da wayan ku kuna fada inna lillahi wai a ce matasa yanzu su zauna ba su da aikin yi sai fada da girman ku da wayan ku je ku ji sana'a yi ba za ku je ba ni bari in je in ba mai sakon gaba sako ne Kuna da ma'aikatan kuna magana wani. kuna da ma'aikatan da bakin kuna magana da ida da foundation ko kuna magana da ma'aikatan kuna kawo shi ma ma'aikatan ma gaba ne ko na foundation yasa baka so ne kan gura bai na ku ne ke kawo kashi ba mun a ba mun Kai na aikin na nima. ka ba shi kuɗi kina shi kunne ke wallahi waje amma samu mun san ku tashi da tashi hello eba Tana da sanyi ko. Bari in sha kayakin nan fara aiki. yanzu ina da kuɗi ko wani wuri a samu suru a wuce shi ɗin wasan oho Uwa kai na za a samu shi ai ran bala'in yake. Ko mutum ko akwai. na cikin gidaje kamar da mutum da gida ta wala sai gobe mai shi ta da kula mai gida kare ne mai inuwa da shi da abin gaji banka shi da abin gaji Allah ba ba za a ba kullum kashe Ina wani da ce yana samu ta. Abba na kudin ga dukkan tekar dawo sai sun rage ya shi yasa na ga ban dai sai kasi ya shiga kwana cikin aiki na ake wala ba ka ga ban dai sai kasi ya shiga kwana ba amma bai da kare ka cin bire da ba kai mana bismillah ina ake nan da mun kai da yaran nan za a ci mu kuɗi ba akwai naira 1000 da guda cire sai da ta ina kallon bidiyon nan kuma wallahi ba shi da to bire yake kenan okay na gane ina kallo ne sai da ina kallon bidiyon wallahi da kasar da sai a ni na gani cikin amana da ba so ai ba shi da ba a ni Allah ya zan biyo kashe kuma wani haka da ko can wallahi an hauda a san wala kira ga aiki kan magana ɗan nefa mu sa kyamara ba na san ko nawa na ba awo abban da yin sai wallahi wannan biyo din na abba cika masu ba hello to kuɗin wani kafin na bai yara sai ba kuɗi ba yara rolling kuma san ba Sun yi kamar wani kalan oga ya kusa kawa ya kusa kawa ina ka gurawa sai na ci sai na ci kai inna lillahi wa inna lillahi kai jama'a da girman ku kuna matasa da girman ku God. ma ya haɗu wallahi wallahi ma ya haɗu ban da bugun daga kare wallahi wallahi na ga haɗu hello ka da hadda cewa kayan da goge ba Allah ka ji ka kama ta suke suke da zan samu damar soka hannu ta cikin haka ɗaya bai sake jiki ne ka wuce da shi shi abu lisa suna kai sai ba ka an shi wayar ga so hudu na kira na ina ɗauka katin kan zai ƙare sai ka ɗauke mun ga hankali ba to duk an kira sai na ɗauka wallahi kuma ina ba Kuma wurin ka. Abdul wizi kin sai ka hakuri kan aikin wani ke wallahi ba ta bari bane tero
sai an zo wurin kallo a ga sakan ko minti guda mai dan kallo ce ka wanga dan guntun comedy minti guda ko minti biyu abba na sheke mana aiki wala mu awa biyu muna aiki wala ne mu da shi minti guda wala kotu za a buɗa ta yan wasa ɗaya masu irkin don dole ba kai abinci a zan sai da kaza dare ya mai kwamfilar ranar yace ba mutum shi shi a uku shi na wahala yana aiki ba ku da minti guda duka shekaru ba kari ba ake nan da maka don Allah yan kai da kashi da uku tun da sai muka aiki har ƙarye biyu wani diba na ga minti 4 ni wala na ko minti 10 ya kai haka a ni takwas da na aje shi gaskiya ko takwas haka ni ba wala a cikin bakwai to ni biyar litti a jere ni na diba Allah ba mu kuɗi mu kashe wala ana aiki a rekodin yini guda eh aiki misali ne yanzu a ce minti guda aka tuna ko eh Wallahi sai na ba editan dan kashi. to mu ba ake tiye na ba mu RTV ta don Allah ka saka mun abin ga jihada wallahi ku tun da duk abin da aka so shine an kasa ai duk sabon da aka so shine an kasa amma dai ka rage kawai akwai wanda aka afuka masa ka gane abba su ha'an YouTube su ha'an YouTube wata awa suka so ba wai wata awa a sa abin da abba get ready abba ki ai ready ba ai da kaga hannu ya mike abin da ake hawa Allah ko bugu ne da tashi gaban zawo da miki aka masa sakin abba cikin rana muke muhawara rolling action ka fi kawo a kyale shi ne bare ya karamu da kai wuce ni da ka gura ba sai na ci uban kola inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai subhanallahi da girman ku da wa da girman ku da wa ku kuna faka subhanallahi ya mana mallan wai matasa yanzu da girman su wasu matasa da wayon su da hankali a cikin su zo suna yama mutane fada ga ku da girman ku je ku yi sana'a amma ba sai kun dawo ba ba sai kun dawo ba da amma dai mu samu cikin kimar haka ba ko girman ku za ka tashi ana da wannan muna da shi ma haka su a yau shi kenan to wannan ba ciro kuɗin da cikin aljihu sada kuka wannan kokowar shi za mu ɗauka gaskiya ciro ke mai kuɗi da sai mu samu yake ma in ka zo kai mai haka ka tsare wancan haka ne ku kai tsaye sai samu zuwa goshi da wancan kamar yasa mai kuɗin an kare da matsalar mai Allah ko bai da yake wurin ciro kuɗin nan wallahi an kare da mai amma ba samu ciro kuɗin ka mai hannu kan gani ba ki sa ka tare bangis inda suka so da ka to da ajiyu ka tare ku tsaya mana ku ya kudi ka gane ko kana straight shi kuma sa hurta ne guda biyu muka ciro su ka sa haka ko ka dan kasa ka yi ko shi wallahi kana sura tsallaka katanga mu koya ma hamba sura tsallaka katanga mu koya ma ko ba sai ka kare ne ba Allah ni da karabon ko da ka rike ne to haka ne mu a ga mutare irin kana irin ka ga irin haka kana iza ni irin ka hannu da ke kamata a ce ne in dai har yana wanga yana ne yana ban haka ka san daukar da muka yi kudin ɗaya na muka sun mu same su yanzu mun ka same su kun da wancan duhu da muka same sai mu haɗa su daga zata sai kwarto sai ce amana sai zaɓi ci don shi ne da hora ɗan kurawa daga wanga akwai lokacin mun yi ne na kwamfanci ni amma a haɗa da haɗa ka da baki a kai baki sai ce bai kana iya direct ga hada wa ne amma ni da harsa da yare a ɗaki ina waje kai ga jiya ko bari mu da baki labari wala wancan ya kace wancan minti 20 na uku wallahi launa shi mun ka bukata wanga shi ko minti 10 kai Ahmad wuce ku dai Nan gana mai magana. action to ya wajen ku Wala alhaji alhamdulillah wala alhaji matsala ta ake wala mata ta ta asibiti gaskiya ta sai mata kuma ni gani ne inda kuɗi na ka san yanayin yanzu abubuwa sai a hankali wala tun da sai nake asibiti har ko kadi ne kuɗin sun kai nawa idan ba su da yawa $50,000 gaskiya kana da matsala ka san matsala an kace ta iyali abin tashin hankali daga ko kaina wani na da babu da ina da to a taimaka min da Allah ya ba matsala ba ina dan samu abin da na baka amma dai gaskiya sun yi yawa ba ni da
gidaje na haya na an kama an samu shi ya karakter ko da zan ya fi da dole ba sai mun ja kamar mu saki wannan action kan ta kai ne aina kallon da ya ce za a ba shi amma dai wanga kamata ya sa ya ci zauna wannan a cikin masallacin bai jin magana wizi don Allah ka rage volume don Allah ko ya sa ya ci ai masallaci ma kun tafi da wannan wizi na ma magana wannan ɗin kai yana wani gida na cikin gidaje na haya an haka musu amma bari zan baka dubu Allah ya sauwa a dubu su ne a zagaya ita ce ka ba da wajen abin kawai ka ba ta lana ke ta jira ta wajen abin na da su ita ce wajen na da su ne zagaya Rolling, kai da Allah ku shiru. Action. Shi ne haka kiran ga. Barawo, ina fata duk ka gane ni ko? Eh? Ni na wanda ya maka maka da saka cire mini kuɗin ka. Ina fata ka gane ni. Kai kira so in zaki zama da su samari sai wanda barawo dan jamfara ɗan yahu. Dan ko wannan kawai mana. ina kan ganin mutunci da saboda ita abin da za mu kaɓace ni amma
amma ka daina fata min sana'a to wannan ma sana'a ce wala saboda na yi mai zaman banza ya kuma balawo babana ne kusa za a yi da bibiyan da ba ke kun yi canjin ba na ci abinci da na ba ma na ci abinci da na ba ni ci abincin da ya kamata ka dan maro shi Neya duniya ba a gani ci gaba da karam yana ganin ku konan ai ko fa wannan ma sana'a ya ɓace ka garbati ya kofi ciya za ka yi cewa za a yanayin yau gaba ɗaya ina jina ni bela ne ba ke kun yi canji ba ku da ba ku takwas ci abinci da kun ga dama ki ba shi abinci kun ga ma ki ina so Karawo kawai. Sauran canji na. Stupid. wai duk inda mai kyamara ya wata abu na kuna gani ga hiji wasu kun koma ciwo amma gani Allah dole mai kyamara ɗaya suka yi kaji suna gani ga hiji ta wallahi an kaji ibu da abu da abu tabbas wallahi ina tabbas yau wallahi su yi da madina wallahi wani sure saman soja guda ne gawa bisa mashin Don Allah bai. wai wani gagawa wai babu hanya babu hanya ban babu hanya Amma dai magani ga saman kai da Allah ya ana baka labarin kana to maganin sojoji ne sani. ni ba ma shi ba kai yanzu a haka da wanga tuwahi mai dakon kuma za kai kokowa da ba a gama shin gagan ba kai da ka ba a gama shin gagan ba Wai ya kai ba ne sha ba ne sha. wai babu hanya wai ina zuwa kike da bindiga wai yau an da ga ina mutu kai ni da haka lokaci ina mutu sama ne dai wallahi da bi wanya Na gode ba wai. A gaskiya kayan buru. Da kai da kake Allah. da ni da bawan Allah ga wallahi wallahi ni komi ban ma cewa don wallahi wani da na bugai wallahi duk asibitin da duniya ne ya tafi mai soja nan da mutu ba mai wallahi ya mutu ni na sai ya mutu wallahi Ai kai ma dole a kani ma. wallahi Ko bisa. ga sojojin na su to sojojin na su to coach bangis da ba mu abin Rollo ina ba ta labari sojoji yau kan da ibi a gudu abba yau sojoji mun kai wani ne da ni da bani tun wani gara to ya ba a biya hanya ne wa'annan da cewa babu hanya ko shugaban kasa na ce muna ruwa da hanya ko shi da ya ta zuwa ta wani soja ya ce in da kai arrest what ba beri ba ne bi da bi biya guda ɗin mai da mace ta kai ne ba ga ni kai ba su labari da Allah ba ga kwanta ya boye wallahi kana motsa zan fashe ma kwanya nace ubanka ni tau mutta kai wala wannan da na buga ni har yanzu ina nan ina dibi ne wai ji wannan ma bai mutu boye yana tashi wai wala da ke tashi kai alhaji wala ina ganin duk asibitin da a duniya ba ta yi iska na wai sojoji za gwada mu sojoji sai dai lahira ina ganin mu da yaki wani iji abba mu gani na Allah dai shi ba shi lahira a filaha su to sojojin da su to sojojin da ina kai sojojin da su to Allah ya ta ni kai coach a ba mu abin ga Yanzu suke ba mu labari inda abokina wai wancan ya ce ya bugi soji sai da ya sama an ka bagin ne kwado. wallahi ku bangis Wallahi haka ga mana. Ya ga hala. to shi ga mi hala ku lai Wallahi cewa ya ta kan wani soja ya yi bori ya ce har yanzu la ba ga sauran mukamukai ne ku sai da. babban ga uban nan dai kai dole in saka ma wallahi Ka ce Ban kasa- ugana. amma ka gane ka ba mu labarin tunda kaga ka samu da abu
wala wanga ta kasa 357 an gaba shi cin shi kuma bani solaya da an ka bashi kashi in ba sai ya hasko da ranar da ta tashi alƙiya ba shi gaba daya sai da an kai musu gaba sai bani sai da ya sati biyu bai ba shi kuma wanga wala kila ba na ga ana magana a mai operation da baki musamman an yi shi ko ba shi ba bari ma magana ka jiyo bro shi mana kaga baki da hazi bai da daidai ba cewa wala gaba ɗaya wala matsala aka samu uku to ko suna ya jiki ai kai Allah sauki wasu to sa ta ba mu da biya ba ja ya kamata sai ka jiyo ka wata yan magana sai a rubuta wannan a ka haɗo min sai in haɗa. Faɗa ma kofi wata asha ne. Yanzu kire ki bare ki saba da biya ba. Na san. Kai sunan. Wannan dai manage da su haka. waɗannan inda za ka bata su shi dai za mu ɗauka sai shigo ka zama A haula ko ɗan ka daga ki manci shi ne sanin da kike sani na shi muke zaki fara yin magana kuɗin waje action ciro dai ba ta ciro Wani dai manage da haka na. yi ba ta. Ba ni ita. Ba wasu nan. Na ai ba a zama zero. In ga da kofi wata asha ne. Sai na dan duka ka dan go. Sai manza ne. kai kamar na ga huskar wancan dan yayi Daga dawowa ka baba zan yi magana. Sai ku ci ne. Abokan ne magana. Muhammad ana magana. kamar na ga wanda ni sani Da sama buwa. Ina so Allah shi ma wannan wala ran kai gare ka na ganin za mu samu alama ta yaki. Da kai kenan an kashe mu da. wallahi da ni an gaci Kana ji? Bibo. Kuma da yato zai faka mashi ne sai ji. za ta yi magana Ai ce baba ina saboda ni kaga ba san baba. amma sai mu haɗa magana da haka magana ta mai yawa ta dan ba ce da ka sa mai mana A gaskiya. a zan gaba ɗaya na mace na ta aka gidan gana gani gaba ɗaya na mace na ta aka gidan gana oh ya kai masu uku ko su jira Na bari. sun samu ci gaba kenan yanzu wani abu aka sa yau haɗa ma da yawa ne kaga kai harkata kuma